matsalar haram ita ce ita haram ba ta da albarka. Idan ka damfari wani naira miliyan 100 ka rubuta ran da kai damfara, ka rubuta ran da kudin ya shiga hannunka, kuma duk abin da kai da kudin ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka, za ka ga tun a duniya bakin ciki kudin suka saka. ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar hankali bayan ka karɓi kuɗin sama da kwanciyar hankalin da kake ciki kafin ka yi damfara. ƙarya ne. Kai ka dinga bibiyan kuɗin da kake ci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa hadisin al-Imam al-Bukhari, albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Annabi ya ce wadda suka kulla ciniki mutum biyu, mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi su zartas da ciniki ko su warware ciniki malam ya tafarraka, matukar ba su rabu ba. An kulla ciniki ba a rabu a gumba, kana da dama ka ce ka fasa a baka kudinka. Ka sayar an saya matukar bai bar gumba, kana da dama kai ma ka ce ka fasa sayarwa ya baka kudinka. Idan an rabu ya tafi ka tafi, ciniki ya kullu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa in sadaka wa bayyana, idan su biyu da suka kulla cinikin suka yi gaskiya a cinikin, suka fito da komai fili. Idan na da aibi an fito da aibin fili, idan na da wata matsala an fito da matsalar fili. Product da ake bukata shine, ba ƙarya aka yi aka ce shine kuma alhalin ba shi bane ba. Burika lahuma fi bai'ihima, annabi ya ce Allah zai sa musu albarka a wannan kasuwar. Shi wanda ya sayar, kudin da ya karba, Allah zai sa albarka a ciki, zai amfane shi. Wadda ya saya, abinda ya sayan zai mora, Allah zai sa mishi albarka. Sai annabi ya ce wa in kadaba wa katama, amma in suka yi ƙarya lokacin ƙulla cinikin, wa katama suka ɓoye aibi, ga wani abu da ya kamata a fito da shi an ɓoye. Mota ce, ma Nurdin yana sai da motoci, sai wata mota aka saye ta, har an hauta kwana 2 ko kwana 3, sai wani abu ya faru, sai aka dawo da mota, sai aka gyara, sai aka mai da ita cikin sanni. Sai wani ya zo saya, sai ya ɓoye cewa an hauta, ya yi bayanin mota ce sabuwa da aka kawo ta, ba ya ɓoye ba. Ko kuma tana da wani illa, waya ce aka saya, an buɗe wayar, watakila har an yi gyara, sai aka rufe ta, sai aka sa ta a cikin sanni. Da ya zo sayarwa sai ce ba a taba bude ta ba. Wa in kadaba wa katama, idan suka yi ƙarya ma junansu lokacin ƙulla cinikin, suka ɓoye aibi, muhikat barakatu bai ihima, sai a shafe albarkar wannan kasuwar da suka yi. Shi mai sayarwan ƙarya ne wannan motan ya karɓi kuɗi, kuma kuɗin ya yi albarka. Jama'a mun fahimta? To abinda nake so na fito mana da shi anan shine, ita fa motar ta halal ce, a sai da ita halal ne. Wayar ta halal ce, a sai da wayar halal ne. Amma da aka zo cinikin wayar ne, sai aka yi ƙarya ma wadda aka sayar ma wayan. Annabi ya ce wadda ya sayar da wayan kuɗin ya zama asara, ba zai yi albarka ba. Ita motar fa ta halal ce, a sai da ita halal ne, amma ƙaryar da aka yi aka ɓoye wani aibi aka sayar. Annabi ya ce kuɗin da mai sai da motar ya sayar ba zai yi albarka ba. To ina kuma motar dama ta sata ce? Kun gane magana? Ina wayar kuma ta sata ce? Wannan wayar ta halal ce, ƙarya aka yi a wajen ciniki, aka share albarkar kudin da aka sayar da wayar. To ina kuma wayar ma sato ta aka yi? Kun gane magana? Ita wannan motar ya halatta a sayar da ita, ta kasuwa ce, amma ƙaryan da aka yi aka ɓoye aibi. Annabi ya ce albarkan kasuwar ya tafi. To ina kuma dama motar ta sata ce? Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka.
duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Kai ne neman dukiya hagu da dama, halal da haram, kana bata lokacinka. Banda fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka, banda wutar fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana akan masu neman kuɗi ta hanyar riba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la'anallahu akilar riba, Allah ya tsine mawadda ya ci riba, sai ce wa mukilahu da mai ba da riban, wadda shi aka bashi shi ne ya ba da ƙarin. Annabi ya ce shi ma Allah ya tsine mishi. Tsinuwa fa fassararsa da Hausa kamar annabi ya ce Allah ka nesanta wane daga rahamarka. In Allah ya tsine mutum ya nesanta shi ne daga rahamarsa. Annabi ya ce la'anallahu akilar riba, mai cin riba Allah ya tsine mishi, wa mukilahu wadda ya bada riban Allah ya tsine mishi, wa katibahu wadda ya rubuta yarjejeniyar riban Allah ya tsine mishi, wa shahidaihi shaidun da suka tsaya aka rubuta su ne shaidu Allah ya tsine musu. Wannan kuɗin ta ina zai yi albarka?